ƙarya ne. To zan gaya muku ina mai jan kunu. Daga yau sai yau duk wanda ya ƙare yin wata magana na bincika a cikin maganganun shi na ji da ƙarya a ciki. To ba shakka sai na cire kunnun mutum da. Zan cire kunnun ku daidai. Na gaya muku wannan ina gaya. Salamu alaikum. Salamu alaikum. An ce waye? Barista ne. Ya ce in ce baya nan. Shi din? A bai ce in ce baya nan ba. To ya haka? A kan shi ne ke ciwo. To ya fito mana. A to zai kashe kan shi. A kan kuɗin? A yana jin kashi. Alhaji idan kashi kake ji ka je ban ɗaki mana kakkai ma mutane a nan.